da gwannan hawa mun ka taso mun ka ce wallahi za mu amin ana magana kwanaki gwamnatin jihar Sokoto rubuta takarda wai an bani mukami wai ko mina na wata nice nice yanzu kana ga Najeriya akwai teburin da ya kai teburin gada a cikin masallaci na mukami za ku bani ku te ku samu wanda bai da mukami ku bashi ni yanzu na wuce aikin gwamnati ni ma'aikacin Allah ne in bawa Allah aiki in taiwa gwamnati lalatatta gwamnati aiki ni ma'aikacin Allah nake sai kuma ma'aikaci in yayi aiki ba kuna ganin gwamnati na biya ne ba to kun ga Bello ya bola kance saboda Allah ne kawai aiki ka gani to irin su suna nan 20